Boka nan take ya kunna wasu ganyaye masu ƙamshi ya fara karanta wasu addu'o'i cikin muryarsa mai ƙarfi. Sarki Ayuba yana gefe yana kallonsa da kyau yana jiran amsar da sarki zai basa. Bayan ɗan lokaci boka ya buɗe ido ya ce masa an haifi yaro. Cikin tsuke fuska sarki ya ce an haife shi ta yaya a ina yake ban taɓa ganin yaro mai sheƙi a wannan ƙasar ba ko kuma maƙwabta da ke ƙasa da mu. Boka ya fara magana a hankali ya ce Allahntakarka ta faɗi cewa an haifi wannan yaron na musamman kuma yana nan da ransa. Sarki ya kuma cewa ta yaya hakan zai yiwu? Boka ya kalle shi ya rage murya sarkina kamar yadda Allahntakarka ta faɗa an haife shi kuma yana raye wannan ne kaɗai abin da zan iya faɗa maka a yanzu. Fuskar sarki ta canza saboda tsananin fushi. Ya umarci dogarai cewa su je su kira masa Sarauniya Adama. A gefe kuwa Sarauniya Adama ta ji duk abin da sarki suke tattaunawa da boka. Tsoro ne ya kama zuciyarta ya kuma mamaye ta. Sai ga ta a gaban sarki kamar yadda aka buƙata. Sarauniya ya kira ta a murya cikin tausashawa ya ce, wannan yaron da yake cikin fada yaron waye shi? Cikin tsoro da kuma fargaba Sarauniya ta ce masa ɗanka ne. Sarki ya kalle ta ido cikin ido ya ce na san ƙarya kike yi. Zan kuma yi miki wannan tambaya ta ƙarshe idan baki bani amsar da nake so ba. Da ke da yaron da kika kawo za ku fuskanci hukunci don zan iya kashe shi. A nan ne Sarauniya Adama ta rushe da kuka ta bayyana masa gaskiya abin da ya faru. Ta ce na ji tsoron kada ka zarge ni da aikata zina kuma irin zuciyarka za ka iya kashe min abin da na haifa. Muddin ka ga ba kalar fatarka ba ne shi ya sa na aikata haka. Na je na aje wanda na haifa a bakin kogi na kuma je na karɓo wannan mai duhun fata a gidan marayu. Sarki Ayuba ya miƙe cikin fushi ya ce ta yaya kika iya aikata irin wannan mummunar aiki? Ya ƙwala wa dogari kira ya ce ku je ku kulle wannan matan da ita da wancan ɗan nata da ta anso. Boka ne ya ƙaraso cikin gaggawa ya ce ranka ya daɗe kada ka yanke hukunci cikin fushi. Tsoro ne ya sanya ta aikata hakan. Mu ma da kake gani duk tsoronka muke yi tare da mutanen ƙasar nan. Sarki ya ce ma dogari ka rufe min baki idan ba haka ba zan sa da kai da ita a je a kulle ku. Kai har ka isa ina magana ka sa min baki? Washe gari da safe sarki da sarauniya da kuma boka da dogarai suka tafi bakin kogi domin neman wannan yaron. Sun isa bakin kogi suka bincika ko'ina amma babu yarima babu alamarsa. Boka ya sake karanta addu'o'i bayan wani lokaci ya ce yarima yana raye amma fa yana ƙarƙashin ruwa. Fuskar sarki ne ta ƙara bayyana fushi da damuwa ya ce ta yaya matan ruwa za su ɓoye min yarona? Ya ƙara haɗa hannayensa cikin fushi ya ce zan karɓi abuna ko ta halin ƙaƙa kuma za su biya farashin abin da suka aikata. Sarki ya koma ɗakinsa ya kira marubucin saƙo mafi ƙwarewa ya fara faɗa masa saƙon da zai aika zuwa masarautar ruwa. Kalamansa cike da iko da kuma girman kai da fushi. Ku dawo min da ɗana cikin kwana uku ko kuma ku fuskanci fushin sarki. Ɗaya daga cikin dogarai ne ya matsa ya ce ranka ya daɗe wannan kalamai sun yi tsauri. Maganar gaskiya ya kamata a rubuta shi cikin salo na kwanciyar hankali. Sarki ya bugi teburi ya ce kai ka isa ina magana ka sa min baki? Kai fa dogari ne ba sarki ba. Ni ne sarki ina da ikon aikata duk wani abin da na ga dama kuma a abin da nake so. Dogarin nan babu yanda ya iya ya ce a yi haƙuri ranka ya daɗe. Ya ninke wannan takarda ya saka cikin kwalba ya yi shiru ya kama hanyar bakin ruwa cike da tsoro haka ya wuce. Bayan ya isa bakin ruwa ya busa ƙaho ya jefa kwalban a cikin ruwa. Ya yi sauri ya koma cikin gari. Ba da jimawa ba wasu 'yan matan ruwa da ke iyo suka ga abu yana iyo ya biyo ta wurinsu. Suka narke cikin ruwa cikin sauri suka ɗauki wannan kwalban da sauri suka ce wannan kwalba tana ɗauke da saƙo ne na bil'adama kuma da alama tana buƙatar amsa da gaggawa. Ɗaya ta ce ya kamata mu kai ma sarauniya wannan takarda yanzu nan. Sun je sun miƙa wannan kwalba zuwa ga Sarauniya Murja.
Sarauniya Murja ce zaune cikin kujeranta na sarauta a cikin ruwa, fuskanta cike da damuwa da kuma fushi tana cewa, har ni sarki zai ba ma umarni haka? Kamar bai san darajata ba, ta ce cikin sanyi babu godiya ba roƙo sai girman kai. Ko da zai roƙe ni ba zan mayar da Fadil wurinsa ba har abada. Abin da sarauniya ba ta sani ba tun lokacin da ta buɗe wannan takarda, Fadil yana bayanta yana kallonta. Ba ta san cewa yana kallonta ba. Nan ya fito ya ce mata, Inna, wannan menene? Wani saƙo aka rubuto miki haka da ya sanya ki damuwa? Muryar sarauniya ta juyo da mamaki ta kalli Fadil ta ce, yaushe ka shigo? Yaushe ka fara yi min laɓe ban sani ba? Nan dai ya sake tambayar ta, menene ya ɓata mata rai? Me yake ƙunshe a cikin wannan takarda da ke hannunta? Ta ce masa, sarki ne ya aiko min da saƙon cewa kai ɗansa ne kuma yana so in mayar masa da ɗansa. Fadil cikin damuwa ya ce, ɗansa? Hakan ma ba zai yiwu ba, ban taɓa ganinsa ba. Ta yaya za a iya ce wai ni ɗansa ne? Sarauniya Murja ta fara ba sa labari ta ce, shekaru 15 da suka wuce, na same ka ne kana iyo a cikin kogi. Kana ɗan ƙaramin jariri kana kuka kana nutsewa a cikin ruwa. Shi ne na cece ka na kawo ka nan na rene ka kamar ɗan da na haifa, amma ba ni ba ce asalin mahaifiyarka. Zuciyarsa ne ta cika da tambayoyi cewa, to, me yasa idan ni ɗansa ne suka jefar da ni a ruwa? Shin iyayena ba sa so na ne? Murja ta shafi fuskarsa ta kuma ji tausayinta sosai. Ta ce masa, akwai wani dalilin ne dai daban, amma duk da haka ba zan mayar da kai ba, ina son ka nima sosai. Ya rungume ta shi da 'yar uwarsa da kuma mahaifiyar, amma cikin zuciyarta ta san cewa Sarki Ayuba ba zai taɓa ƙyale wannan al'amari ba, dole ne sai ya zo ko kuma su yi yaƙi. Cikin kwana na 3 da sarki ya ba da umarnin in ba a dawo masa da ɗansa ba zai zo. Sarauniya Murja da matan ruwa sun shirya cikin ƙarƙashin ruwa da makamansu masu zafi, zuciyarsu cike da ƙarfi. A bakin kogi kuma Sarki Ayuba ne yana tsaye cikin kayan yaƙi tare da dakarunsa gaba ɗaya saboda ya zo yaƙar Sarauniya Murja a kan ɗansa. Sarauniya Murja ce ta fito daga ruwa ta ce, kana kiransa ɗanka, shin ina kake lokacin da ruwa ke shirin kashe shi? Ni ce na cece shi na kuma raine shi. Kai kana son sa ne kawai saboda yana tare da wata baiwa, kuma wannan baiwa za ta amfane ka, shi ya sa ka zo gare shi. Sarki ya ce, ina buƙatar ɗana yanzu kuma zan ɗauke shi da ƙarfi, ko kina so ko ba kya so. Sarauniya Murja ta ce masa, to shi kenan ka ƙwace shi cikin ƙarfin. Nan dai suka fara faɗa tsakaninsu, amma daga bisani sai ga Fadil ya bayyana a tsakiyarsu yana walƙiya yana cewa, in dai dan ni ne ku dakata da wannan faɗa, ba sai kun kashe junarku ba. Na yarda cewa ita ce mahaifiyata, kuma kai ne mahaifina. Sarki ya ce, ka biyo ni zan baka sarauta. Fadil ya ce masa, a'a ba na so, idan sarauta nake so zan iya zuwa in amshe shi amma cikin kwanciyar hankali tare da zaman lafiya, ba sai an yi yaƙi ba. Daga nan ne Sarki Ayuba ya ƙara fusata ya kai ma Sarauniya Murja hari. To da yake ta fi ƙarfinsa, a nan dai ta kayar da shi. Nan dai ya ga babu sarki sai Allah. Ya durƙusa a ƙasa ya ce don Allah ya san cewa ya yi kuskure, amma a yafe shi. Sarauniya Murja ta kalli kalmomi wannan ukun kawai suka kawo zaman lafiya na cewa ya yi kuskure kuma a yafe masa. Sarauniya Adama ta matso tana kuka ta ce ma Fadil, ka yafe min ɗana, na jefar da kai ba wai don ba na son ka ba ne. Ina so ka rayu cikin aminci, na san a lokacin idan na kama mahaifinka kai zai iya kashe ni kuma kai ma zai iya kashe ka. Fadil ya rungume mahaifiyarsa yana kuka ya ce, mahaifiyata na yafe miki, ni ba ki min komai ba. Sarki Ayuba ne ya cire rawaninsa ya miƙa wa Fadil ya ce, kai ne sarki, kai ne wanda za ka haɗa dukkan wannan masarauta ka mulke shi. Nan Fadil ya karɓi wannan sarauta, aka zauna cikin lafiya tare da kwanciyar hankali. Shi ma wannan yaro wanda Sarauniya Adama ta karɓo shi gidan marayu, sun haɗa sun riƙe shi sun zama tamkar jini ɗaya. Darasin wannan labari shi ne, girma da juriya ba sa ɗaukar matsayi na uba ko uwa. Ƙauna da kuma kulawa ke sa mutum ya zama iyaye.
Kalmar "don Allah na yi kuskure" sun fi ƙarfi fiye da kuma takobi. Sarki Ayuba ya kusan rasa matsayinsa na sarki da kuma matsayinsa na uba saboda girman kai, amma a ƙarshe yaron da aka yar dominsa shi ne ya dawo ya cece shi.